الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله قيوم السماوات والأرضين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أيها المسلمون قال الله تعالى وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين وقال تعالى فادعوا الله مخلصين له الدين وروى الترمذي في سننه عن أنس بن مالك قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قال الله يا ابن آدم إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان فيك ولا أبالي يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك ولا أبالي يا ابن آدم إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة إخوة الإسلام الدعاء عبادة بل هو لب العبادة عن أنس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الدعاء مخ العبادة والدعاء عباد الله سلاح المؤمن وهو سلاح قوي يصيب ولا يخطئ فبه نجى الله نوحا عليه الصلاة والسلام فأغرق قومه بالطوفان ونجى الله به موسى عليه السلام من الطاغية فرعون ونجى الله به صالحا وأهلك ثمود وأذل آدم وأظهر هود عليه السلام وعز به رسوله صلى الله عليه وسلم في مواطن كثيرة فالدعاء سلاح حارب به رسول الله وأصحابه ولا يزال ذلكم السلاح هو سيف الصالحين مع تعاقب الأزمان وتغيير الأحوال فهل شفي أيوب عليه السلام بعد بلاء لبس به 18 عاما حتى رفضه القريب والبعيد وهل شفي إلا بدعاء قال تعالى وأيوب نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين وقال تعالى واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب وقال تعالى فاستجبنا له وكشفنا ما به من ضر قلت ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه godiya ya tabbata ga Allah ubangijin talikai gode ma Allah muna neman shirya sa muna neman kariya sa duk wanda yake Allah ya shirya ba za ka samu me ya fadar da shi ba Allah ma shirya da haka ma duk wanda yake Allah ya fadar ba za ka samu me ya shirya da shi ba tsira da abin da tabbata bisa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam su kuma tabbata bisa ga bayin sa gari na shi da Allah tabbata abin bautatawa da gaskiya shi Allah na kuma shi da lalle annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bawan sa ne manzon sa ne ya ku yan uwaye musulmai Allah madaukakin sarki yana fari cikin Qur'anin shi mai girma ta inda yake cewa wa qala rabbukum ubangiji ku ya ce ud'uni astajib lakum yace ku kire ni ko ku bautata mini zan ansa muku kiran ku zan karba muku bautanku shi ci gaba yace innal ladhina yastakbiruna an ibadati lalle wa'anda yake sun bada baya sun yi girman kai daga barin kirana daga barin bautana sayadkhuluna jahannama dakhirin
da sannu da su shiga wuta suna kaskantattu. Wanga aya yana nuna mana cewa dole ne ka kira ubangijinka, dole ne ka bautata ma ubangijinka, dole ne kai addu'a cikin rayuwarka. Allah madaukakin sarki yana fadi kuma cikin wani aya cewa fadullahu mukhlisina lahuddin, yace ku kiri Allah kuna masu salkaka addini gare shi. Addu'a, addu'a bayan Allah yawan mu dole ne kuma cikin rayuwar mu, rayuwa na musulunci. An samu hadisi daga Anas, yaddan Allah ya tabbata a gare shi, shi Anas ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, qala Allah, ubangijin sarki yana cewa, yabna Adam, ya kai dan Adam, innaka ma da autani, lalle kai bawan Allah ba ka gushe ba, kana kira na, kana neman gafara na, wa rajautani, kana kuma kaunan gafara na, bimana da'iman tun kana kai karanka wurin Allah, kana neman ya kare ka ko kana neman gafara wurin shi. Shi Allah ya ce, gafartu laka ma kana fika, ya ce zan gafarta maka abin da yake yana tare da kai, wala ubali, kuma ban damu ba. Ya ci gaba ya ce, yabna Adam, ya kai dan Adam, lau balagat zunubaka anana sama, ya ce da ce zunubin zai kai nan girgije sama, kai kuskure ko kai laifi da yawa kaman haka, sannan ka nemi gafara wurin Allah. Shi Allah ya ce, gafartu laka wala ubali, ban duban yawan zunuban, zan yi maka gafara ban damu ba. Yabna Adam, ya ce ya kai dan Adam, innaka law ataitani bi qurabil ardi khataya, da ce zaka zo mini da kurakurai da kuskure da zunubi cike da kasa, da ka zo min, summa laqitani la tushrik bi shay'a, ka zo mini ba ka tara Allah da wani cikin rayuwanka ba. Shi Allah ya ce, la ataituka bi qurabiha magfira, ni ma dan zo maka haka cike da kasa na gafara. Bi mana duk wanda yake ya yi fama ya kare kanshi da barin tara Allah da wani, in kiyama ya yi, Allah zai iya ya gafarta mishi abin da yake ya aikata na zunubai. Allah kai mana gafara. Bayan Allah, addu'a, in aka ce addu'a, addu'a karan kanta ibada ne. Saboda shi akwai wani hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, addu'a'u mukhul ibada, yace kaga addu'a ita ne ainihin kwakwalwa na addu'a. Kaga mutum, kaga aka ce bai da kwakwalwa kamar a ce ba mutuntaka tare da shi, don shi manzon Allah ya fari haka ne, yana nuna maka muhimmancin addu'a cikin ibada ko cikin addini. Kenan in ba addu'a addinin kama ya zama gurgun addini. Shi addu'a bayan Allah wani makami ne na mumini, wanda yake in ka rike shi zaka sira. Makami ne mai karfi wanda yake da wannan makami addu'an kake samun dace cikin al'amarinka baki daya. Addu'a, in ka rike addu'a, bawan Allah baka kuskure, saboda da shi addu'a Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya samu sira. Allah ya sirar da shi, ya halakar da yake mutanen shi da tufan. Da addu'a guda gudan ne bayan Allah, Allah ya samakar da Musa alaihi salatu wassalam daga shi da mutanen shi daga hannun Fir'auna da mutanen su. Bayan Allah, da addu'a ne Allah madaukakin sarki ya samakar da Annabi Salih, ya halakar da mutanen shi Samudawa. Da addu'a ne Allah ya kaskantar da Adawa, sannan ya daukaka Hud alaihi salatu wassalam. Da addu'a ne bayan Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wurare da yawa. Don shi addu'a bayan Allah wani makami ne wanda yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai sun riki tun ka samu najahi. Wannan makami hawa yau makamin mu ne, makami na mutanen kwarai. Dole ne ka rike addu'a saboda ka samu dace duniya da kiyama. Ga Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam,
bayan da yake bala'i ya same shi yayi shekara 18 yana ciki hatta mutanen shi na kusa da nisa duka sun guje shi da addu'a ne Allah ya fidda shi cikin wannan bala'i Allah na koro muna yanda an kai tare da Ayyub yace ga Ayyub lokacin da yake ya kira ubangijin shi wani addu'a yayi yace ya ubangiji na lalle cuta ta shafe ni kai kuma kai ne fiyayyen masu jin kai don shi ka daukaka mini wannan cuta da yake ya same ni karshe Allah ya ansa addu'an ya kwaranye mishi wannan cuta da yake ciki don shi kowane irin yanayi ka samu kanka a ciki da addu'a Allah zai fidda kai ga annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam ya kira ubangijin shi ya nemi Allah hore mishi ababa da yawa to Allah ya hore mishi hatta iska yana iska yayi abin da yake so ba komar bane shede da addu'a Allah ya koro muna yanda abin ya faru yace annabi Sulaiman ya nemi wurin Allah Allah ya yi mishi gafaran abin da yake ya kasance a ciki sannan ya roki Allah Allah ya bashi wani mulkin da yake babu wani da zai taba samu irin wannan mulki gidan duniya yace saboda kai Allah na san kai ne fiyayyen masu kyauta kenan wannan kyauta nake so kaga irin wanga addu'a baki da yansu sun samu shiga saboda me yasa saboda shi Allah mai yawan baiwa ne in ka kire shi zai karba maka haka yayi ma annabi Sulaiman ga Zakariya alaihi salatu wassalam shi ma ya juma bai haihu ba ba diya yaji tsoron bayan shi don ba diya ba iyaye wa zai gaje shi babu shi roki Allah tare da cewa matan shi kuma ta sufa shi ma shi da kanshi ma ya sufa yayi addu'a karshe shi Allah ya karbi addu'an ya bashi da nagari da addu'a shi ne wanda yake in ya samu kanshi cikin wanda yake ba su haihuwa da addu'a mutane nawa ne suka samu kansu cikin wani curuta da sun ga koma ga Allah shi Allah ya ba su lafiya ga wanda yake an cuta su ma sun koma ga Allah sun nemi Allah ya taimaka musu shi Allah ya taimaka musu bayan Allah Allah ya sanya addu'an shi addu'an ya zama ibada har yake ce muna wanda yake ya kauda kai bai addu'a bai kiran Allah inji Allah madaukakin sarki wo zai shiga jahannama Allah kare mu sa'annan ya kwadaita muna yin addu'a yake ce yace idan bayinka sun tambaye ni labari na kusa nake ko dai nisa nake wurin kira su san yanda yake da su kira ni she yace ka ce musu ni kusa nake ina karban addu'an masu addu'a ko kiran masu kira idan sun kire ni bayan Allah addu'a yana daga cikin manya-manyan ibada addu'a karan kanta kamar yanda na gwada muku ibada ne don cikin addu'a akwai wa'ensu ibada ba su bayyana she cikin addu'a kamar mu ce khushu'i yayi biya kamar khushu'i she dai wurin addu'a don lokacin da yake ka fara cikin wani matsala in ka koma kana kiran Allah wurin ne kake ga ka saukar da kanka kasa kana kankantar da kanka saboda me saboda ka samu biyan bukata kaga wannan tsoro da kake da shi da kankantar da kai da kaskantar da kai da kake yi cikin addu'a shi ma ibada don shi da ibada kake samun wa'annan ibadu sun bayyana don shi yin addu'an kamar shi ma ibada ne wanda yake kana yi Allah zai baka lada don shi bayan Allah ya kamata mu sani addu'a da kanshi ba sagaga ake addu'a ba addu'a yana da yanda ake yin shi indai kana neman biyan bukata don shi dole ne ka ji ka doke su ka yi aiki lokacin da yake ka shiga cikin wani masasi in kana neman Allah ya biya maka bukata ka yi kokari ka bi wa'annan hanyoyi za ka samu dace in Allah ya so daga ciki shi ne mutum ya yi fama ya gane akwai wa'ansu kwanuka cikin shekaru da Allah yake ya halitta
akwai wasu kwanuka ci wanda yake in kana bibiyan wannan kwanuka da addu'a Allah kan iya karba maka addu'o'inka. Na farko kaman cikin shekara muna da ranan Arafa. Ranan Arafa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna muna cewa fiyayyen addu'a shine addu'ar ranan Arafa. Kenan in ka yi addu'a wannan rana za karba maka addu'anka. Don shi wanda yake kana bukatan wani ko kana neman sari ko kana neman gafaran zunubanka ka koma irin wa'annan rane ku kada kai wasa da su. In ka kai Allah ya kai ka wannan rana ka tabbatar kana da ababa da yawa da kake bukata wurin Allah ka zauna ka yi addu'a wannan rana Allah zai maka gafara Allah zai baka kuma abin da yake kana so. In ka zo kuma cikin watanni akwai watan Ramadan wanda yake Allah yayi muna alkawari yana karban addu'a saboda duk wanda yake yayi azumi wurin bude baki in yayi addu'a Allah na karba. Don shi duk sa'idin da yake ka samu kanka cikin wannan lokaci wani dama ne gare ka ka bi ciki kai addu'a. Sannan ka zo cikin bakwanni kamar yanda muke cikin ranar Juma'a yau haka rana ne mai girma rana ne wanda yake ana karban addu'an bayan Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna muna cewa wa akwai wani lokaci guda biyu cikin ranar Juma'a in ka dace da shi kai addu'a Allah na karba. Malum ma sun kai muna bayani wannan lokuta. Wai suka ce kaga limami ya zo ya hawo minbari in ka zauna kai addu'a Allah yana karba. Wayansu malumma kuma suka ce lokacin da yake an yi sallar la'asar in an gama sallar la'asar ka zauna kai addu'a Allah na karba. Don shi bayan Allah ku bar mu ribanci wanga lokuta kar mu yi wasa da su. Dukkan mu nan masu bukata ne. Akwai masu bukatan aiki su samu aiki na kwarai, akwai masu bukatan lafiya, akwai masu bukatan dukiya, kowa da nashi. To irin wanga lokuta ne ya kamata ka bata lokacinka ka zauna ka kire Allah, Allah zai karba maka. Sannan kuma akwai lokacin da yake in ka zauna ka dukufa kai addu'a Allah zai karba addu'anka. Lokacin da muke tahuru daidai wannan lokaci in ka tashi kai naka raka wanda yake ya sawwake in ya so kai kira Allah, Allah zai karba maka lokacin sahur kenan. Sa'annan kuma daga cikin lokutan da ake karban addu'a shine lokacin da yake ladani yayi kiran sallah kafin a zo a tada ikama. In kana da wani bukata kaga zauna kana fira, in akwai bukata da kaji limami ladani yayi kiran sallah in masallaci ne zaka shiga in zaka kebe kanka ne ka ta addu'a wannan lokaci lokaci ne na karban addu'a. Bayan Allah akwai kuma wayansu halayya da in ka samu kanka ciki shi ma in kai addu'a Allah zai karbi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya muna bayanin wannan lokuta yace muna sintani ma to wannan hadisi marfu'i ne ko da yake yace akwai ababa guda biyu ko addu'o'i guda biyu ba mayar da su in dai ka samu wannan lokaci addu'a addu'an ka zai zama karbabba ne. Shi yace inda nida lokacin da yake ladani na kiran sallah ya kiran sallah ya kai addu'a Allah karban addu'anka. Shi kuma ce wa tahtal matar ai inda nuzulihi lokacin da yake ana adari in kaga ana adari ka kebance kanka kai addu'a bukatunka ka kai ma Allah kara Allah zai biya maka. Lokuta ne masu sada kar mu bar suna wuce mu haka kuma muna tare da bukatu. Don shi in ka samu kanka cikin wanga lokaci ka zauna kai addu'a ka kai karanka zuwa ga Allah, Allah zai karba maka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi muna bayanin wayansu lokuta kaman haka da ya ce muna lokacin da yake ana karban addu'a shine lokacin da ake mai ake adari ya kara kuma ya ce lokacin da yake an tada kiran sallah. Sannan kuma ya gwada muna wayansu halaki wani hali da yake in ka samu kanka ciki ka yawanta yin addu'a shine kamar yanda yake na yi bayani shi farko in ka yi azumi kai kokari ka ta addu'a wa khasatan lokacin da yake zaka zo kai bude baki in kai addu'a Allah yana karba. Bayan Allah in kana sallah ka kai lokacin da yake goshinka ya kai kasa to dama ne gare ka ka kai karanka zuwa ga Allah, Allah zai karba maka.
don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya muna bayani yace lokacin da bawa ke kusa mafi kusa da Allah shine lokacin da yake yayi sujjada don shi ku yawaita yin addu'a lokacin da yake kuna sujjada bayan Allah akwai dama in ba ka yi makanka addu'a ba akwai wanda zaka iya kabar su maka addu'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya muna bayani irin wayannan mutane ba kowanne irin mutum ba ya gwada muna irin wayanda yake in sun maka addu'a addu'an karbabba ne daga cikin su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa matafiyi wanda zai yi tafiya an ka ganshi ka bar ya maka addu'a in ya maka addu'a Allah zai karba sa'annan daga cikin su kuma akwai iyaye mu guda biyu in suna tare da kai kowanne irin biyan bukata kake nema ka je ga mansu ka nemi addu'a in sun maka addu'a zaka samu dace sannan kuma yace akwai limami wanda yake adilin limami ba kowanne irin limami ba yace limami adili wanda yake ka yadda da shi in ka kai kara zuwa gare shi ya maka addu'a in ya maka addu'a shi kuma Allah kan iya karba in kuma kai ne ba kai azumi ba kaga mai azumi zaka yi kace ya maka addu'a in ya maka addu'a Allah zai karba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fadi cikin wani hadisi yace akwai addu'an wayansu mutane guda uku yace babu shakka Allah zai karba in sun maka addu'a Allah zai karba yace na farko kaga addu'an matafiya wanda yake zai yi tafiya in ya maka addu'a Allah na karba sannan kuma addu'an mahaifa wanda yake sun haife ka in sun maka addu'a Allah na karba sannan ya kara mu ne yace addu'an wanda yake ka zalunci ka ji tsoron addu'an shi in ka zalunce shi ya maka mugun addu'a zai tabe ka wani hadisi kuma yayi magana kan akwai wayansu mutane su ma in sun maka addu'a Allah zai karba daga ciki ne she manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kara imamul adil shine limami wanda yake adili in ya maka addu'a Allah zai karba bayan Allah kamar yanda yake zamu nemi addu'a wurin wayanga mutane Allah ya karbi mu guji addu'an wanda yake ka zalunci in ka zalunce shi yi kokari ka fita bakin shi don yanzu abin ya zamo kaman ko iskanci zan ce ko dai rashin tsoron Allah ne ko ya ce mishi ko me zaka yi kai ba abin da zai yi addu'an da zai yi kanka yayi lallata maka dukkan bukatunka duniya da kiyama don shi wannan ba addu'a da ake kauna bane in mai shi ma ya baka soro ma zai maka mugun addu'a ko zai yi addu'a akan ka ya kamata ka bashi hakuri ne ka san yanda za ku yi mai ku daddale amma yanzu ya kai mai shi ne ma zai nemi wai wanda ya zalunci ya yi mishi addu'a shi ya yadda babu shakka wannan rashin imani ne don shi in ka zalunce wani kana son rayuwanka ya je maka daidai ka yi kokari zaluncin da kai mishi ka mayar mishi da abin da yake ka zalunta ka nemi yardan shi ya ce muna wa mu ji tsoron addu'an wanda yake mun zalunta saboda shi addu'an shi ya ce babu wani shakamaki tsakanin shi da Allah in ya sake addu'an yana zuwa ne direct wurin Allah wani hadisi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yace Allah ma shi yace wallahi zan taimaka maka koda ko yaushe ne shi na taimaka maka wanda yake ka cuta kenan don shi komai yaya in ya maka addu'a zai kama ka Allah kiyaye mu bayan Allah yana daga cikin ladubba na addu'a wanda yake zai yi addu'a ya yi kokari ya huskanci alkibla in ya huskanci alkibla ya daga hannaye shi ya yi addu'a sannan wurin addu'a kuma ya zamo ka salkakar da zuciyanka kana da ikhlasi in ya so kana da khushu'i in ka yi addu'a Allah zai karba sannan mu bar neman gaugawa wurin addu'a ka yi yau ka yi gobe ka yi jibi she ka kariya she kana ga kaman Allah bai biya maka bukatunka ba a'a ya kamata ka nace cikin addu'a komai yaya kulba dare kulba juma zaka samu biyan bukata bayan Allah yana da kyau in zaka yi addu'a akwai ababen da yake ya kamata ka gabatar daga ciki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya muna bayani ka ta karanta salatul ibrahimiyya in ka karanta salatul ibrahimiyya sannan ka yi addu'an da yake zaka yi yin haka yana daga cikin ladubba na addu'a ganin cewa
lokutan ya yayi karanci abinda muke nufi ne duka duka ya kamata bawaye sani cewa addu'a lokacin da ka samu kanka kana yin addu'a shi da kanshi ibada ne kana samun biyan bukatanka sannan kuma ana rubuta maka kaman kayi mi kayi addu'a ita addu'a kaman yanda na muku bayani takobi ne na mu'mini da shi ne kake dokan yakin ka dubbaki da yaka ci nasara annabawa da shi sun ka dauki manzannai da shi sun ka dauki suka samu nasara wayansu sun samu biyan bukatan su da addu'a masu neman haihuwa sun samu haihuwa saboda addu'a masu neman mulki sun samu mulki saboda addu'a wayanda yake an cuce su sun kai kara Allah ya taimaka musu don shi kai ma zaka iya ka kwatanta addu'a abin yi ne ko ba ka yi shi saboda bukatanka ba ka yi shi saboda ya zama ibada ne gare ka sannan ka san akwai lokuta da ake addu'a wanda yake muna kauna Allah zai karbi addu'anka daga cikin lokutan yanda muka fari kaman lokacin da yake cikin dare lokacin da muke sahuru lokacin nan lokaci ne na karban addu'a sa'annan gabanin limami kamar ranar juma'a ka yazo ya hawo minbari lokaci ne na addu'a in kai addu'a Allah zai karba sa'annan kuma bayan asr irin wanga rana in kai addu'a Allah zai karba muka yi bayani mun ka ce lokacin da yake ana ruwa in kana da bukata ka zauna kai addu'a Allah zai karbi addu'anka haka ma in kana cikin halin sujada ka zauna ka cikin sujadan kai addu'a Allah zai karba addu'anka Allah sa mu dace abinda muka fadi Allah sa mu yi aiki da shi wayin su bayan Allah sun ba da dukiya sun ce ayi musu addu'a ko wanda fi iyanta suna kasan waje to Allah biya musu bukata ita kuma Allah ba ta lafiya abinda yasa ta ba da wannan sadaka Allah ya fi mu sani Allah ya biya mata bukatunta sannan kuma akwai wani bawan Allah dan uwa wanda yake shi ma yana aiki ne na kudi yana aika kudi shi ma ya nemi addu'a Allah ya kare shi ya kare sana'an shi ya turo mishi da masu da customers ya masu bukatun shi wanda yake mu duka marasa lafiya a cikin mu Allah ba su lafiya Allah ta da kafadun su mun da kuma muke da kamannin masu lafiya Allah ka kara muna lafiya masu neman aure Allah ba su aure Allah ba masu neman mata ciki Allah ba su mata masu albarka masu neman mazan kuma Allah ba su maza masu albarka akwai wanda kuma suna neman haihuwa Allah ba su haihuwa mai albarka wayanda kuma suke da shi Allah ya kiyaye su ya kare su ya shiryar da yaran dubba ki da حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على